Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da shigowa wannan channel tamu mai albarka wato ArewaGoldens. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi haɗa wannan hotunan na kan screen ɗinmu. Amma da Allah, kafin mu shiga wannan bidiyo, ku daure ku yi mana liking wannan bidiyo, kada ku manta. Sannan kuma abu mai mahimmanci, ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawa don da zarar mun ɗora za ku ga sun zo. Mun gode. Bara mu shiga asalin bidiyon. Assalamu alaikum. Abu na farko da za ka yi idan za ka haɗa hotunan nan, za ka shiga WhatsApp na wayarka. Za ka shiga WhatsApp. Za ka zo wajen search ɗin nan. Wajen search ɗin nan na sama, wannan search za ka taɓa a kai. Gashi nan. Idan ka taɓa a kai, kawai ka rubuta koma me, ko kuma ba abin ba, kawai ka rubuta misali. Don da turanci za ka yi mata magana abin da za ta haɗa ma, hoton ya za ta haɗa ma. Kawai yanzu bara ku ga, idan baka san me za ka rubuta ba, in kana so ka ƙera irin wannan hoton, kawai za ka zo ka ce haka: create a beautiful hausa man, ko kuma a sa beautiful man. Kun ga bara mu zo wajen bara mu soke wannan hausa din, sai a sa beautiful man with hausa dress. Sai ka rubuta with the logo, kawai cire sitting, kawai sa SITTING in an office, sai ka sa kawai ka cire office din ma, so in ke nuna muku yadda hoton yake kyau. Luxury office. Kawai bara mu danna search. Zan ajiye muku wannan, bara mu ga idan yayi kyau wannan din, to sai mu ajiye muku wannan rubutun a cikin description, da kawai za ku je ku copy da paste. Yawa. To nan kun ga kawai iya hoto ne, ba wani logo, ba wani abu. To nan misali, ka zo wajen nan haka. Kawai misali, kun ga hoto nan dai, ga dai hoto nan, amma kuma ba logo, ba wani abu. To idan na business ne haka, kawai misali ka kwafo a description, ka zo kai pasting. Sai ka zo ka ƙara in background is a logo. Sai ka faɗi logon naka. Idan logo ɗin suna ne misali, bara mu samu logo of, bara mu ga ArewaGoldens AG kenan ko, to bara mu sa AG. Idan na ga yayi kyau ma, to sai ɗora shi akan profile na YouTube channel ɗin da WhatsApp group ɗin AG. Sai mu sa under the logo is a name, ArewaGoldens, written on it, under the logo. To bara mu danna search, mu ga zai mana yadda muke so. muna dan matsalar gashi na ya kawo mana. Bara mu buɗe hoton mu ga yayi mana yadda muke so.
na misali a ce ina da wani shopping ko ina da kaga duk hoton nan ba inda ba zan iya saka shi ba. Za a iya saka min shi ma a cikin office a mai frame a mai. Kun ga yadda hoton ya fito fresh ya ma fi kowanne kyau. Kai hoton nan zan ɗora a kan gaskiya yayi kyau. Ga wani kun ga logo ɗin AG can ma an yi AG sannan nan ɗin ma an yi AG. Kaga ya ƙara ma kun ga ArewaGoldens ya rubuta sunan daidai. Gashi nan daidai da daida. To na abin da nake so na ce muku idan kana so wannan kun ga abin da za ku canza a nan kawai kun ga wannan AG ɗin nan sai kuma ArewaGoldens kawai za ku canza. Misali a ce misali a ce kawai kana da wani shago misali kawai za a ce mun dafi collection misali. To sai ka rubuta misali nan MD a wajen AG ɗin nan ka canza shi ka sa MD sannan a wajen ArewaGoldens ɗin sai ka sa mun dafi collection. To kun ga wajen logo ɗin nan zai sa MD nan ma zai sa MD nan kuma zai rubuto mun dafi collection. Idan baka son wannan kana son wani daban kawai ka rubuta next ka typing. Kun gani? Gashi nan zai kawo muku. Yauwa bara mu duba wannan mu ga. Haka zalika idan wannan ɗin bai ma ba kawai ka ƙara danna next. Kun ga wani daban za ka yi kira su da yawa kawai next inda ka yi gama typing abin da aka yi kawai next zai ta kawo ma irin wa'innan hotunan zai ta kawo ma. Sannan abu na biyu idan kana so ka haɗa irin logo ɗin nan kawai misali abin da za ka zo ka ce musu a nan za ka zo ka ce create a logo of kawai sai ka zo sai ka ringa sa idan za ka sa logo ɗin AG haka sai ka sa shi a capital letter kamar yadda kuka gani sai ka zo ka bada space sai ka sa and the name kawai and the name sai ka zo ka yi typing ArewaGoldens under it. Inda za ka iya yi imagination ɗinka kawai ka ƙera hoton da kanka. Bara mun yi searching yanzu za ku ga ya kawo mana logo. Yauwa kun ga wannan AG ɗin shi ma gaskiya fa yayi kyau. Kun ga hoto kamar za ka kamar gaske mutumin gaske. Za ka ga da hausa dress ɗin ma shigar hausa. To bara mu gana ga wani logo nan ya kawo mana kawai in bai mana ba so na ga logo ɗin ga su nan za su kawo mana su da yawa gaskiya. Nan guda ɗaya ne kawai next sai ka zaɓi kawai wanda ya ma. Kun ga nan AG kun ga ko wannan ne zan iya ɗora kan profile ɗina kun ga su nan Bridget kawai duk baka da matsala da su. Sannan kada ka manta kai subscribing wannan channel kai liking wannan video sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.